na ce zan gaya muku na shafa muku romo ake cewa ko menene a baki ba komai bane. Yau topic din namu na yan takarkarin shugaban kasar mu ne, kamar irin Atiku Abubakar Ubandala da irin Bola Ahmad Tinubu. Wasu sukan ce dattijo wai yayi tsufa yayi kaza, ni dai ban ga tsufan shi ba tunda yana da dala. Ni da zan kai tsufan shi ma yanzu in samu yan dalolin shi sai in nemi aljanna ta da su. Talaucin nan wallahi in baka kai zuciyarka nesa ba sai ya kai ka karkashin wutan jahannama. Yawa to magana ta farko shine wai cece kuce da ake cewa gaskiya an raina ma yan Adamawa wayo. Wai Atiku a baya aka ɗauko shi aka shigo da shi Najeriya, in ji wasu ba ni ba. Cece kuce na ce, cece kuce da ake wai Atiku a baya aka ɗauko shi aka kawo shi Najeriya, ba ɗan Najeriya ba ne. Sannan kuma wasu kan ce ai Adamawan ma a Kamaru take, ko daga Kamaru aka ciro ta. Bari dai mu tsaya a wannan, me za ku iya cewa a wannan topic ɗayan na maganan da gaske ne Atiku ba ɗan Najeriya ba ne, a baya aka goyo shi, kuma Adamawa Kamaru ce ko yaya ne? Na san yau 'yan Adamawa ne za su yi mun cancarindo a wannan shiri namu mai albarka. Number waya da za ku kira mu domin faɗin albarkacin baki ko shi ne 08103250699. Muna sauraron ku.